Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Al'umma masoya annabi sallallahu alaihi wasallam ga muna mun sake dawowa. Za mu faɗa muku wani sirri da ke jikin bayan tsamiya. Wannan dai an ganta kun gane mai ce ita tsamiya ce. To sirrin abin da zan bayar na jikinta shine wannan bayan. Yauwa gata wannan dai baya ne ba sassaƙe ba ne, bayan tsamiya wannan ana cire ta da hannu ko a sa wuƙa haka ko a sa fartanya sai ake janta, ba sassaƙanta za a yi ba. Insha Allah aka yi amfani da wannan tana ba da tasiri wajen dafa'i, sai a rubuta inna kafainakal mustahzi'in ƙafa 100 sai a samu wannan bayan tsamiyan aka samu aka sa a turmi aka daka shi aka tankaɗe sai ake a wanke rubutun sai ake zubawa a cikin rubutu a kaɗa shi sai ake shan shi insha Allah a sha shi kamar na tsawon sati kullum a rubuta ƙafa 100 a sha kullum a yi 100 a sha kullum a yi 100 a zuba wannan garin magana ciki insha Allah ko sammu aka yi wa mutum albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam wannan sammu za ta karye in kuma ba sammu ma insha Allah zai zama masa dafa'i zai yi kyau kuma sosai insha Allah za a samu dace in Allah da komai zai in Allah da wannan dafa'i ne mai ƙarfin gaske insha Allah da Allah in kuma aka gani dan Allah duk wanda ya gani ya mana sharing dan Allah dan annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ƴan uwa masoya annabi al'ummar musulunci su ƙaru saboda duk wanda ya amfani da shi insha Allah zai ji daɗi wasu suna nema sun rasa insha Allah a gani a yi salatin annabi a yi mana sharing mai magana dan uwan ku Sidi Sadiq halifan fadar bege na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya mu muna godiya.